بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تعالى تقرأ ذكراتنا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. الحمد لله jiya mun ji inda Allah ya bude alqur'ani da Fatiha da suratul Baqara farkonta. Allah ya ambata mana siffofin bayan Allah managarta musamman manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine siffofin sayyidina Abubakar at-taqwa wa sayyidannabu al-atqa shine mafi tsoron Allah wannan al'umma. Sannan kuma muka ji siffar sayyidina Umar radiyallahu anhu wanda manzo Allah subhanahu wata'ala yake cewa allazina yu'minuna bil ghaibi ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Sannan sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu siffarsa da Allah ya yabe shi a wajen infaki a wajen salloli aman huwa qanitu nana al-layli sajidan wa qa'iman yahdaru al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Da kuma sayyidina Ali karamallahu wajhahu wanda Allah ya yassare masa infaki wanda yake ciyar da dukiyarsa a lokuta ko a wurare mabambanta. allazina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniya. Alhamdulillah shine wannan siffar hidayar da aka gaya mu a Qur'ani, ihdinas siratal mustaqim, wa innam sune shiryayyu ulaika ala hudan min rabbihim. Sannan kuma yanzu Qur'ani zai fara gaya mu wasu siffofin akasinsu sune kafirai. Yana cewa innal ladzina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Lalle su kafirai Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anzartahum ko dai kai masa gargadi am lam tunzirhum ko ma ba kai masa gargadin ba la yu'minun ba za su imani ba. Kafin haka su suka fara faɗi wa annabawan Allah alaihi salatu wassalam, domin in ka karyata annabi daya to lalle kaman ka karyata duka annabawa ne. In ka yi wa annabi daya izgilanci to kamar duka annabawan ka yi musu izgilanci ne. inda yake cewa
mutane annabi hudu alaihi salam suna cewa sawa'un alwa'izi, kun ga sun faɗi wannan maganin kenan, da dai ai musu wa'azi ko kar ai musu wa'azi suke cewa to lallai ba za su imani ba. To wannan magana da suka faɗa ta yi muni matuƙa. To shine Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai bashi haƙuri saboda an riga an zartar da kalma a kansu. Sannan kuma a ranar lahira idan sun shiga, Allah zai gaya musu lallai su shiga wuta, islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Yanda suka ce sawa'un alaina wa asta, to a cikin wuta ma za a gaya musu su shiga cikin wutar su ƙonu ko dai su yi haƙuri. Sun faɗi a bayyane cikin bakinsu sun yi imani, amma a zuciyarsu takaici, amma in suka fito a fuska sai su nuna cewa kamar su ma musulmin gaskiya ne, alhali kuma munafukai ne. Allah ya tsare. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Idan aka gaya masu cewa kar ku rika banna a bayan ƙasa, sai su rika cewa innama nahnu muslihun, lalle mu dinnan ai masu salaha ne, ma'ana mutanen kirki ne. Alhali wannan munafunci da suke yi su a ganin su shine abin da ya kamata, shine halin kirki. Amma kuma Allah ya riga ya faɗi cewa wata irin cuta ce a zuciyarsu. Shi munafiki wani irin mutum ne wanda yake ɓoye musulunci, yake ɓoye kafirci a zuciya, ya bayyanar da musulunci a fili. To yin haka ya fi kafirci, saboda yanda wa'innan ayoyin suka zo, shi mumini wani mutum ne jarumi wanda ya sallama wa Allah ciki da bai. Lallai duk yanda za a yi ya riga ya musulunta, ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma kafiri shi ma ya tsaya ya kafe kai da fata akan bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma mi za a ya bayyanar da abin da ke zuciyar shi fili. Sannan shi wannan na uku su ne wanda Qur'ani wa'innan ayoyin kusan aya 13 ana ta magana a kansu, yadda suka yi ta ƙoƙarin wahalar da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan ɓoye munafincin nan a zuciyarsu. Sannan Qur'ani ya tabbatar da cewa shi kafiri ya fi munafiki sauƙin azaba, domin me a Qur'anin da yake faɗi mamu innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Su munafikai suna a cikin ƙarƙashin shimfiɗa ta ƙarƙashin wuta, saboda wannan mummunar ɗabi'ar da suka yi. Sun bayyana musulunci a fuska, amma sun ɓoye kafirci a cikin zukatansu. To don haka munafiki ana samun shi ne a cikin musulmi, wanda ba kowa bane yake iya gane shi, sai wanda Allah ya sanya ya riga ya san zuciyar tashi, ma'ana Allah kaɗai ya san zuciyarsa. A cikin wannan ne su munafikai aka tanada masu wata irin mummunan azaba, tare da ɗauka alhakin bayan Allah, suna nuna masu cewa su tare suke da su, saboda za a zo a yi sallah tare da su, za su shigo masallaci. Amma shi kafiri kada'an kowa ya san kafiri ne. Don haka Qur'ani ma yake faɗin siffar su munafikai. Idan kana so ka barranta ka kubuta daga ɗabi'a ta munafunci, to lallai ka ware ka zage damtse a cikin yawan ambatan Allah da yawa. Domin Qur'ani yana cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusale yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. Sifan munafiki ce wanda baya zikiri sai dan kadan, in ba sallah aka zo yi ba zai ambaci Allah ba, kawai shi ya shagala da shalhoriyar duniya. To don haka bayan Allah suka samu hanya cewa lallai mu zo mu kama hanya ta ɗariƙa, shine wanda ake cewa a Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaka. Sai ayar gaba take cewa man yurid an zikira rabbi, ai ma'ana abin da ake nufi kenan zikiri
zikiri shine yake wanke zuciya ta zama tas, babu dukkan cutar munafunci ko hasada ko wasu daga cikin manya-manyan halaye waɗanda suke a cikin zuciyar ɗan adam. To don haka rishin zikiri, in kaga baka zikiri da yawa, to lallai ka ƙara zage damtse a cikin yawan ambaton Allah da yawa. Rishin ambaton Allah da yawan nan shine abin da yake ƙara sa mutum ya zama munafiki. Ko ba komi, za ka yi lazumin safe, za ka yi lazumin yamma, za ka yi wazifa a cikin wuni, za ka yi istighfari 100 aƙalla, za ka yi salati ko salatin fati ko salatin da Allah ya sauke ma, za ka yi 100, za ka yi la ilaha illallah 100. Dukkan wa'innan zikirori sun zo a cikin alƙur'ani, sun zo a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin cewa kai ka zamo cikakken ahlus sunna mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka zamo zakiru, inda yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara allaha kathira. bai ce in mutum yayi sallah da yawa ba, a'a yayi zikiri da yawa. Saboda haka mu ƙara jajircewa da yawan zikiri, shine yake wa zuciya maganin munafunci. Allah ya taimake mu. To wannan ciwon da ke cikin zuciyarsu da suke cutarwa shine zuciyarsu ta lullube, ta koma take gani baibai, har suke ganin su ne mutanen kirki, har suke gayawa cewa a humul muslihuna, su ne salihai. Amma Allah ya tabbatar da gaya masu cewa wannan abin da suke yi ba salihanci ba ne, mummunan ɗabi'a ce. Allah ya tsare mu. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. ألا إنهم هم المفسدون walakin la ya'lamun. Cewa Allah ya ce da suke cewa su ne inama nahnu muslihuna, to lallai ba gaskiya suka faɗa ba, sun faɗi ƙarya ne. Su ba salihai bane ba, asali ma su ne masu ɓanna. Ala, Allah ya jaddada cewa humul mufsiduna, su ne ai haƙiƙanin masu ɓanna, walakin la ya'lamu, sai dai ba sani ba. Idan mutum ya zamo baya zikirin Allah, to lallai shedan yana mamaye zuciyar shi, sannan har ya kai ga yayi fada da Allah. In ya fada da Allah, to shikenan sai a juya mashi komi nashi ya koma baibai. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Idan mutum yana wa ayoyin Allah ganganci, yana masa gadara na rashin kunya, to lallai ƙarshe sai a juya shi ya rika ganin baibai. Idan sun ga hanyar shiriya sai su ɗauka ba ita bace hanyar gaskiya, idan suka ga hanyar ɓata sai su ɗauka ita ce hanyar gaskiya. Zalika bi annahum kazzabu bi ayatina, abinda ya sanya haka sun ƙaryata ayoyinmu ne, yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi. Don haka mu ƙara zage damtse da yawan zikiri a koda wani lokaci. Qur'ani yana gaya mun, in kana so zuciyarka ta gyaru ta kyau, to utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Ga hanya nan, don Qur'ani shine likita, shine magani, kuma shine waraka. In kana so ka zama mutumin kirki,
ka zama salihi, ka zama na Allah, ka zama kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka ɗauki ɗabi'a ta karatun alƙur'ani na farko. Nan ne za ka samu ilimi, ma'ana ka nemi ilimi yadda aka fara saukar da farkon wahayi da iqra'a. Ka nemi ilimi kuma wurin ma'abota ilimi na gaskiya. Wa aqimis sala, sannan ka tsai da sallah, domin ita sallah ba ta taɓa yiwuwa a cikin jahilci. Ba sallah ba, kowace irin ibada da mutum zai yi a duniya, to lallai musulunci bai yadda ya yi ta ba tare da yana da ilimin yin ta ba. Kamar yadda mai ahalari yake faɗa, awwal ma yajibu alal mukallafi tasiyu imani summa ma'rifatu. Ka fara sanin ma yuslu bi farda ainihi. Inda mutum zai yi sallah tun daga tsarki har alwala, har kabbara harama zuwa har assalamu alaikum, ya aikata shi daidai a aikace, amma bai san wa'annan hukunce-hukuncen muke farilla, muke sunna, muke ɓata sallah, muke sa ƙabli ko ba'adi ba, to lalle wannan mutumin saɓan Allah ya ma kwata-kwata, ya saɓa ma Allah. Sannan kuma bai yi sallar ba ta yi ba. To don haka yake cewa wa aqimis sala, sai ka tsai da sallah. Ita sallai idan kaga ta daidaita, to shine za ta rinka yi maka wa'azi. Inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar. Ita sallar za ta hana ka ayyukan alfasha, za ta hana ka munanan ayyuka. A nan ne wani bawan Allah yake mana gargadi wata rana, yake cewa in har kaga kana saban Allah, to lallai ka je ka duba sallarka, akwai alamar tambaya a cikinta. Saboda ba yadda za a yi ƙur'ani ya magana ta saba da kai abin da kake yi, ko? Domin an ce inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkari, alfasha da mummunan aiki dole baki ɗayansu abubuwan ƙi ne wanda Allah bai so. To idan mutum ya kasance yana gyara sallar shi gwargwadon iko, duk da ba za mu iya yin yanda take 100% ba, amma dai da neman ilimi za ka ga insha Allah kana kokari kana gyarawa, kullum ka ji wata matsalar ka gyara, kullum ka ji wata matsalar ka gyara. To sai Allah ya taimake ka sallan ta rika hana ka ayyuka marasa kyau. Yace idan ka ga kai ɗa ne a gaban iyayenka, ka rena iyaye, to lallai sallar ka akwai alamar tambaya a cikin amsarta. Saboda za ki tadda wani lokaci wasu ba wai ƙananan yara bane wanda za ce ba su da hankali, a'a sun haura ma shekara 10 kuma fiye da 15, amma iyaye za su yi maka magana sai ka zumbura baki. Lalle wannan babban kabira ne daga cikin manya-manyan kaba'irai, saba wa iyaye. Ko da mutum iyayen shi ba musulmi bane ba, musulunci ya ladabtar da kai yanda za ka kwashe lafiya da su, ko? An ba mu misali da Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗan uwan babansa Azara. A matsayin shi na annabin Allah, ana aiken shi tallar gumaka, amma bai taba cewa bai zuwa ba. An ce sai ya tafi ya cewa zai sai abin da ba zai mishi amfani ba, kuma gaskiya ya faɗi, ya zagaya ya dawo ya aje. To amma ka san iyayenka musulmi ne, ba za su taba aiken ka tallar gunki ba, ko? Ba za su taba cewa ka je ka sha giya ba, ko ka je kai wasu manya-manyan zunubai ba. Amma abinda za su sanya ka ta yi maslahar ma da za ka gyari ne. Wata rana zuwa makaranta ne, ko a tashi a ce makaranta, mutum bai ce bai zuwa ba, amma sai ya ɓata lokaci har sai sun kai ga ɓata rai suna maka faɗa. To lallai idan mutum ya zama baya kyautata wa iyayensa, baya ladabi a gare su, akwai alamar tambaya a cikin sallarsa. Sannan kuma yake cewa idan mata aure ce ita ma ba ta girmama mijinta, ba ta ƙoƙarin kamanta ladabi da biyayya da darattawa, to ita ma akwai alamar tambaya a cikin sallarta. Kuma in ban manta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa idan har mutum sallar shi ta gyaru tsakanin shi da Allah, to lallai sauran ibadunsa su ma ana tabbatar da cewa sun gyaru. Idan kuma sallah ta samu matsala, to Allah ya sauke, Allah ya tsare mu. Sannan ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Idan ka hada wa'annan ga karatun alqur'ani, ma'ana kana neman ilimin yadda zaka bauta wa Allah,
ga kuma kula da sallah da kiyaye ta a cikin lokaci. Kada ka je kai sallah kafin lokaci, ba da ra'ayi mutum da hankalin shi yanzu ya alwala ya ce bari in yi sallah azhar in an jima na huta, ta yi? Ba ta yi ba. Dole ita sallah tana da sharuɗa. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, tana da lokaci wanda Allah ya yanka mata. To saboda haka yanda aka gindaya wa sallah lokuta da ajudda, iya yanda aka ce ka yi haka za ka yi in dai sallar farilla ce. In ka so daga nan sai ka ƙaro nafila, man tadawwa khairan fa huwa khairun lahu. In ka ƙara daga abin da yake tadawwi na nafila, to wannan ka sama ma kanka alkhairi ne a gurin Allah. Saboda haka mu kokari mu kiyaye sallolinmu a cikin lokaci. Sannan kuma sai ce wala zikirin lahi, sai da Allah ya rantsuwa, lallai zikirin Allah, yawan ambaton Allah akbar shine mafi girma a cikin duka magungunan nan da suke gyaran zuciya. Yana cewa allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tadma'innul qulub. In dai kana son zuciyarka ta samu natsuwa, to lallai ka kula da yawan zikirin Allah. Yawan zikiri suna da yawa a musulunci. Abdul zikir dai shine la ilaha illallah. Mafi girman zikiri inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, mafi girman abin da na faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ka yawaita zikiri, akwai salati. Kowane irin salati Allah ya hore maka, ka yawaita kai tai. Sannan kuma ga istighfari, ga tasbihi, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Ga sunan da yawa duk wanda Allah ya sare maka ka kama kai tai. Kamar yadda wani sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne mafifici? Yace an tamuta wa lisanuka radabun min zikrillah. Har Allah ya karbi rayuwarka ya kasance harshenka yana jike da zikirin Allah, ma'ana ko da wani lokaci kai cikin zikiri kake. Saboda zikiri shine abin da Allah bai mai lokaci ba, bai mai adadi ba. Har ma yake tabbatar da siffofin mutanen kirki masu hankali na gaskiya, ulul albab allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke zikirin Allah a tsaye, a zaune, a kwance, ko da wani lokaci dai zikiri suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambayi a sayyidatina Aisha radiyallahu anha, yaya halayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Take faɗi cewa ɗabi'unsa dai shine alqur'ani, amma halinsa ya kasance yazkurullahu fi kulli ahyani, yana ambaton Allah a duk kowane lokaci. Don haka yadda aka tabbatar mana da cewa wanda yake so ya zama yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, to shine wanda ya rike zikiri a koda yaushe, kuma zikiri mai yawa. Allah ya tsare mu, Allah ya gyara zukatanmu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anuminu kama amana sufaha. Su munafikai har yanzu dai ana ta maganar su ne. Idan aka ce ku yi imani kama amana sufaha, a aminu kama amana nasu, kamar yanda muminai, annasu nan yana nufin a bayan Allah na kwarai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda suka yi imani da manzon Allah suka ba da gaskiya. Idan aka ce masu ku zo ku yi imani na gaskiya kamar yadda mutanen kirki suka yi imani, qalu anuminu kama amana sufaha, yanzu mun yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. A'udhu billahi, wai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ga wannan mummunan kalma. To Allah ya tabbatar, ala innahum humus sufaha, lallai su da basu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, su ne manya-manyan wawaye. Domin me? Su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun riga sun sai da komi nasu gurin Allah, da cewa Allah zai shigar da su aljanna ya ba su rahama. Su kuma in can sun sayar da kayansu a wurin shaidan ne, ko?
to da wanda ya saida wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kayansa in an je lahira ya karɓa sakamako, da wanda ya saida ma shedan kayansa, wane ne cikakken wawa? Wanda ya shaida ma shedan ko? In dai har baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da mutanensa, to lallai zaka bi shedan ne. Duk wanda baya da jagora, to lallai shedan ne zai zama jagoransa. Allah ya tsare mu. To sai suke gaya wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan kalma a matsayin sun imani da Allah, sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan Allah da rahamarsa akwai wani sahabi wanda ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya riga ya yi shi wani mutum ne mai munin gani a fuska. Sahabbai ba su son mutum, a Laraba ba su son mutum mai muni. Kullum yana ta so ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta so ya ga munin fuskarsa. Sai wata rana Allah ya bashi sa'a, kawai sai ga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda kawai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, yanzu munin nan nawa zai bar ni in shiga aljanna ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, kai imani da Allah, ka yarda ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ya yarda. Tun kwanaki kaza ya faɗi mai, tun lokacin da ya imani ya sallama, amma ana kakkare shi ya kasa zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda munin nan nasa ne. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, in dai ka yi imani da Allah ka kuma yarda ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce to barka gani. Sai ya ce wa sahabbai, yanzu duk garin nan wace budurwa ce wadda ta fi kowace budurwa kyau a cikin garin nan, ta fita isa da duk abin da ake nema na quality din mace? Sai aka tuna na aka ce yar gidan wani sunanta wanci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, to ka sallama gidan ka gaya musu na aura maka da diyarsu wance. Allahu akbar. Wannan bawan Allah ya tafi, an ce yana zuwa ya sallama ya kwankwasa kofa. Allah ya sanya baban yarinyar nan sai ya fito, yarinyar tana ciki. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya aiko ni. Ko da ga wannan mutum wanda ake ta kakkare wannan, yace ya aka yi? Yace a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko ka? Irin mamakin nan. Yace na'am, ya ga ce in zo in faɗi maka cewa ya aura mani diyar ka wance. Subhanallahi. Ya ce kake wa annabi ƙarya fa, ma'ana magana irin bata shige shi din nan ba sosai ko? Akwai magana da an gaya ma cikin murna da zagwaɗi za ka karɓe ta, to ana gaya mashi karke wa annabi ƙarya fa, karke wa annabi ƙarya fa. Ya ce ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya aiko shi. Ashe yarinyan ta ji, sai ta ce baba kai ba da gaskiya da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko. Kada a saba wa umarnin manzon Allah fa, Allah ya dauko a zazzage mu fa. Kada a saba wa umarnin manzon Allah. Kin ga me, ita tana da imani ko? Nan take ta riga har ma ta sallama, kuma ita din ce. Wannan mutumi sai ya juya, kafin tunda ya ji ana tabbatar da kaiwa annabi ƙarya ko? Me ya kamata? Sai ya juya ya je ya ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana isa ya je ya ce to ga yadda ta faru. Ai shi wannan uba da diyar shi ta riga ta mai wannan wa'azi. Sai ruga da gudu ya je tar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullahi, da mu da ƴaƴanmu da dukiyoyinmu da duk abin da muka mallaka mun sallama maka, sai yadda kai. Saboda haka ya yarda ko? Ya yarda da bayarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa diyarsa. Shikenan sai to alhamdulillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je wurin sahabi ne, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Ali, sahabbai dai da yawa wanda suke da abin hannunsu sosai, bai ma da kuɗi, amma aka ce ka je wajen wane ya baka dirhami kaza, wane ya baka dirhami kaza, wane ya baka dirhami kaza. Aka haɗa mai kuɗi, aka ce to ka je kasuwa sai ka sau kayan angunci. Har an daura aure kawai. Ya tafi kasuwa sai kawai ya ji sanarwa za a tafi yaƙi. Sai ce kai
ga jihadi wanda kuma irin angunci ma za a tsaya ce bari a je a dawo tukunna, kawai sai je sau makaman yaƙi, ya rawani ya ɗaura fuskar shi, idanuwan shi kaɗai ya buɗe, aka shiga filin daga da shi. Kawai sai Allah ya bashi wani irin ƙarfi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ga yana ta kashe kafirai, yana ta kashe kafirai, yana ta kashe kafirai, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinjina yake tambaya wani jarumi ne nan yau aka samu. Sahabbai suka ce ya Rasulullah an gwanka ne sallallahu alaihi wasallam, an gwankan nan ne. Wai zuwa can ba da dadewa ba sai kawai ya shahada. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, kun ga kuna mishi ruwa ɗan yarinya ɗaya, ga matan wurin ili can da Allah ya tanadar mashi, kowa tana shauƙin ta zama ita ce matarsa. Kaga ba kyau bane imani, kyan zuciya ko? Kun ga shi wannan bawan Allah zuciyar shi cike take da imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya tun a nan take aka nuna wa mutane shi mai babban rabo ne. Ƙarshe tun da ya shahada ko? Mun san matsayin shahada yadda Qur'ani ya kawo. Wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal haya'un inda rabbihim yurzaqun. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal haya'un inda rabbihim bal haya'un walakin la tash'urun. To duka wannan kyakkyawan imani ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su mu'minan gaskiya Allah ya tabbatar da cewa komi da komi nasu sun sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa inna Allah hashtara minal mu'minina amwalahum anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Allah ya riga ya sayi dukiyoyi kawunansu da dukiyoyinsu. Cinikin da aka yi shi nan duniya in an je lahira ne za a karba, shine Allah zai ba su aljanna. Don haka munafukai suke gaya wa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su ne wawaye, alhali su da suka sallama wa shedan yana da abin da zai ba mutum, ai babu ma bai da ita ko? Saboda haka su ne wawaye. Ala innahum sufaha, Allah ya ce lallai su wa'annan mutanen da suka ki sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne wawaye. To don haka duk irin abin da alkur'ani yake faɗa ba labari ne ake ba mu ba, a'a kai tsaye mu ma ana nufin mu gyara. Ba kawai ana ba mu labari bane mu ji kissa mu jinjina wa wanda ya yi jarumta da sauransu, a'a mu ma mu yi kokari mu bincika zuciyarmu nan, shin mu ma ba mu siffanta da wawayen nan ba? Ai duk wanda ya ki jin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to lallai ya siffanci da siffar wawanci, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan shari'ar da Allah ya zo da ita ta bakin shi aka ji. To inda an ce Qur'ani ya ce kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to lallai ka duba girman al'amarin ka dauka. In ko ka raina to lallai zuciyarka akwai cutar wawanci a ciki. Saboda ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana baka daga kai ba ko kuma baka saurare ta ba tukun, saboda in ka saurara za ka dauka kai amfani ko? Yanda wa'incan suke cewa wala gaufihi la'allakum taglibuna, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana kan ma su tsaya su fahimci abin da aka ce, ballantana a rinjaye su imani. Allah ya tsare. Amin. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. To ga dai irin yadda suke ba da sufofi na munafuncinsu idan suka haɗu da muminan kirki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qalu amanna, sai su ce lalle mun yi imani
wa idza kalau ila shayadinihim, amma in suka juya suka koma zuwa ga shaidaninsu su ne kafirai sai su gaya musu inna ma nahnu mustahzi'un, kar ku gan mu tare da zuwa ne daga cikin musulmi kenan, a'a izgilanci muke musu, istihza'i muke musu. Allah ya tsare mu. Kin ga suna ganin cewa suna wawantar da musulmai a matsayin suna nuna musu su tare ake, saboda haka kun ga sun zama masu fuska nawa, masu fuska biyu. Su je wajen musulmi su nuna musu kaman ana tare, su je wajen kafirai su nuna musu kuma kaman ana tare, alhali kafircin su ne shine a zuciyarsu. To dukkan su Allah ya riga ya san su, shi ya sanya su kafirai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya mashi ya yaƙe su ƙarara, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffar. Su kafirai a yaƙe su ƙuru-ƙuru, sai ce wal munafiqina wagalisu alaihim, su ko munafikai a kausasa zance a kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kawai wanda Allah yake niyyar gaya mashi cewa ya san menene abin da mutum yake ciki na cikin munafunci a zuciyarsa. Allah ya tsare mu. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. wannan izgilancin da suke wa mu'minai sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su sani Allah fa shi ma zai rama musu, Allah zai masu shi ma irin abin nan da suke yi na izgilanci da cewa an zo ana tare, alhali kuma a baɗi ba haka yake ba. Wa yamudduhum fi dughyanihim, Allah zai kyale su ya bar su a cikin batan nasu, ya amahuna suna masu ɗimuwa. Cewa idan an je ranar lahira su munafukai irin yadda suke wa musulmai na gaskiya izgilanci, to su ma an ce Allah zai nuna masu aljanna, a ce to kun ga da kun fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sakamakon da za a yi muku nan, amma yanzu tunda kun kafirce mashi ku tafi ga wuta nan. Da su ce Allah ka san ba za ka saka mu aljanna ba, kuma sai ka nuna mu da mun zo ga inda za mu shiga. Ce to haka kuka yi izgilanci ubayina, saboda haka shi ma Allah sai ya rama wa musulmi in an je lahira. Allah ya tsare mu. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Wa'innan mutane da Allah ya dinga ba da siffofinsu tun daga minan nasu, cewa su munafukan nan cewa wannan kasuwancin nasu, ula'ika alladhina ishtaraw dalalata bil huda, su ne suka sayar da shiriya suka saubata. Dan haka Allah ya ce fa ma rabihat tijaratuhum, kasuwancin su bai yi riba, kuma kanu mutadi, dan ba su zango shiryayyu ba. In ban manta ba, kullum a cikin Fatiha muna roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Ita ce shiriya, kyakkyawar kyauta mai girma wadda ba kowa Allah yake ba ita ba sai zababbe. Dan haka su wannan kasuwancin da suka yi, in ban manta ba, in an zo duniya mutane na cewa duniya kasuwa ce ta lahira ko? In an je lahira sannan za a koma ta da ribar da aka samu a duniya. To don haka kasuwancin da mutum zai yi shine ka sallama wa Allah, ka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da Allah ya hore ma gurgurdan imaninka. Domin shi bin Allah kowa akwai irin yadda Allah ya hukunta zai samu rahotarsa. Wata aya na cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. To wannan muƙami ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wanda Allah ya hore wa su kamanta, amma dai
iyakar ƙurewar jin tsoron Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka sassauta mamu sai aka ce fattaqullaha mastada'atu, ku dai ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon. To lallai Allah ya san iya ikon da ya ba kowa, don haka sai mu ji tsoron Allah, wanda tsoron Allah nan shine mabuɗin dukkan alkhairan duniya da na lahira. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah to lallai duk abin da yake nema ko a duniya ko a lahira zai samu. Kamar an ce ya to saboda me ce ai Qur'ani ya kawo wannan. Idan al'amurra suka dagule maka aka kasa samun mafita, sai ke cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Idan mutum ya ji tsoron Allah to lallai Allah zai kawo mashi mafita. Idan ya shiga cikin tsanani ya sanya tsoron Allah a ciki, ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, to lallai Allah zai kawo maka sauki idan ka ji tsoron Allah. Ya ce kai idan ma ilimi kake nema ka dai sa tsoron Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku. In aljanna kake nema ce uiddat lil muttaqina, ai Allah ya tanada aljanna ne saboda masu tsoron Allah. To da kai abubuwa da dama wanda yake cewa in har ka ji tsoron Allah to Allah zai taimake ka. In ma makiya kake tsoro, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ko Allah sai ya kawo muku ya raba ku da waɗanda suke kiyayya ko suke cutar da ku. Allah ba mu tsoron Allah na gaskiya, Allah kuma ya ƙara shiryar da mu hanya madaidaiciya. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. har yanzu dai misalin munafukai yadda Allah ba da misalin su kamar da sauka da nara, kamar wanda ya hura wuta ne don ya ga haske. Falamma adaat ma haulahu, yayin da wutan nan ta haskaka inda yake, to zahaballahu bi nurihim, to sai Allah kuma ya tafiyar da wannan haske, wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, sai ya bar su a cikin duhu alhali ba sa gani. Misali, mutum ne cikin duhun dare yana tafiya a cikin mota, ya kunna fitila yana kallon hanya da ita. Cikin duhun dare ne, gashi daji ne, gashi ba farin wata. Ana cikin tafiya sai fitilan motar nan ta mutu. Ina zaya? Zai gani? Kaga fitila ta riga ta mutu. Da saboda haka siffan munafukai ce, idan sun zo wurin musulmi suna ganin sun shigo cikin haske kenan. Idan kuma suka koma zuwa wurin kafirai, to lallai sun shiga cikin duhun da ba su gani. Allah ya tsare mu. Wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, sai ya bar su a cikin dubbai wanda ba su iya gani a cikin sa. Allah ya tsare mu. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Ma'ana sufofi ne na munafukai. Summun suna cikin kurumta, bukmun suna cikin bebantaka, umyun suna cikin
makanta fahim layar ji'uwun ba za su komo ba za su dawo akan gaskiya ba. Su kafirai sun riga sun kurumce daga jin gaskiya, sun makance daga ganin gaskiya, kuma sun bebance daga faɗin gaskiya. Saboda haka idan har mutum ya kasance bai sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to lallai ba zai iya faɗin abin da yake daidai ba. Ba za su iya faɗin kalmar la ilaha illallah ba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce babbar gaskiyar da mutum zai faɗa ya shiga cikin musulunci. Saboda a cikin in hadari ya taso za ka ga gari ya yi duhu, in aka fara ruwa za ka ji akwai tsawa wa barkon da kuma walƙiya. Misalin yadda ƙur'ani yake zuwa kenan, dan sun ji an faɗi ni'imomi na Allah da rahamominsa, to shi kenan kamar an walƙa walƙiya kenan. Idan kuma suka ji yadda irin narkon azabobin da Allah yake tanadar wa masu sabo, to sai su ɗauka musu tamkar an yi tsawa ne. Allah ya tsare. Fi zulmatin wa ra'adun wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim. Lokacin da suke sauraron alqur'ani suna sanya yatsunsa a cikin kunnuwansu, suna rufe kunnensu don ma kar su ji abinda zai jawo zuciyarsu zuwa ga imani. Hadar al-maut, kuma suna jin tsoron mutuwa. Wallahu muhidun bil kafirin. Hakika Allah yana kewaye da duk abin da kafiran nan suke yi. Karara dai an kira munafiki kafiri ne. Allah ya tsare. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يكاد البرق يخطف أبصارهم. wannan walƙiya ta kusa ta dishe gannansu. Kullama adaa lahum mashawfi, duk lokacin da aka haska musu suka dan samu haske sai su tafiya a ciki. Wa iza azlama alaihim, yayin da kuma duhu ya riske su aka sanya musu duhu, qamu sai su tsaya. Walau sha Allah, da Allah ya so la dhahaba bi sam'ihim, da sai ya tafiyar da koda jin nasu ne a na zahiri wanda suke ji da kunnuwa. Wa absirihim, kuma da ya so sai ya tafiyar da ganin nan nasu da suke gani da idanuwan zahiri. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Don haka kar mu ga cewa duk abin da muke gani a duniya ko muke sarrafawa mu ga wata dabara mu ce ko wani karfin mu ne. A'a, falala Allah ce da ya so ya ban mu yi. Daidai da kyaftawar ido da kake yi, za ka iya kirga so nawa kake kyafta idonka tun daga tashin ka bacci har zuwa komawa? Ba za ka iya ba. To daidai da kyaftawa, lallai sai Allah ya yarda za ka iya kyafta idonka. Daidai da motsa kowace irin gaba taka, da yardar Allah da izinin shi ne mutum yake samun wannan. In ba haka ba, to lallai Allah sai ya iya riƙe daman da zai baka da ikon da zai baka. Inda za mu tabbatar da wannan, mu je asibiti. Za ka tabbatar da lallai ikon Allah ne yake tafiyar da kai, baka isa kai komai ba. Za ka ga mutum babba ya fi ka girman shekaru, ya fi ka girman jiki,
amma Allah ya saukan mashi da wani jalala tare da shi, yana kwance sai kawai yadda aka yi da shi, yana ji yana gani amma ba a iya motsa komai. Wani ma ga shi ga har idan yana nan zaune ba a iya kyafta shi, wani kuma ga numfashin ma bai yi da ƙarewa ba, amma Allah da rahamar shi ba a ba shi damar numfashin ya shiga lafiya ba ta lafiya ba. Ko muna gani in mun je asibiti yanda wasu za a ce yanzu nan muke tare da shi, amma ga shi mutum ya zama cikin wani hali sai a ce a ɗauko oxygen a sanya. Idan lokacin mutum ya yi oxygen ɗin nan zai hana ka mutu? Ba zai hana ka ba. To ya ishe mu da tabbatar da inna Allah ala kulli shay'in qadir, mu ƙara imani da duk abin da muke yi. Ba mu isa mu motsa ba sai da izinin Allah, ba mu isa mu yi kawaici ba sai da izinin Allah, kuma duk abin da za mu bayar da duk abin da za mu aikata daga Allah ne Ubangijinmu yake. Saboda haka kar mu zamo masu tunƙaho da wani dama da Allah ya bamu, da abin da kaga Allah ya hore maka ka zamanto mai godiya cewa falala Allah ce maka, ba ƙarfinka bace ba dabararka bace ba. To muna fata Allah ya sa mu zamo masu godiya a gare shi. Allah ya amfanar da mu abin da muka ji daga Alƙur'anin Karim. Inda muka kuskure saboda ƙarancin ilimi, Ubangiji Allah ka gafarta mu. Allah ƙara mu kyakkyawan fahimta. Allah ƙara mana ilimi da albarka duniya da lahira. Allah saka wa shugaban mu da alkhairi, Allah saka wa iyayen mu da alkhairi, Allah saka wa mazajen mu da alkhairi. Allah ya mamu albarka baki daya, wanda suke ta ɗaukar nauyin wannan makaranta da 'yan makarantar duka Allah saka musu da alkhairi. Allah ƙara musu fatayi da kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu amfana da dukkan alkhairan da muke samu a duniya da lahira. Allah ya tattara mu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wa ma'aqul al-Fatih lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.